gaskiya ba zan haƙura ba, magana Allah ba zan haƙura ba. Ba ka haƙura ba dan Allah, hannu bawan Allah. Baki ma kin da wannan sandar ki ce wai in haƙura? Ba Allah ka yi haƙuri. Kawai ki bani rama kawai. Oke, hai ka rama, mun ko karbi karama mu da ake shaɗi a garin mu ma dan ka buga mun wannan sandar sai me. Yanzu na buga miki wannan ba abin da zaki ba abin da zai same. Ba abin da zai same. To ni dama ba wannan ba, taimako nake so ki mun dan Allah. So nake dan Allah ki san mun ruwa in sha, tafiya nake yi, ruwa nake yi. To zo mu je mu in baka. Wai, mai gida. Ya kai. Yau fa ban jin dama. Yaya ne? Aradu yaya nan ina ne yau yake ciwo. Mun shiga uku. To, ayi hakuri mana. Aje a samu magani a jiga mata do Allah. Tunda jiya da ai akwai maganin da aka karbo a wurin goggo ko? Ciwo fa, ciwo. Wai. Yaya kin ga wani dan burni? La. Suna yan kidnappers din ai na Kano. Na birni sai su shemu ne ki. Su suke zagin mu idan mun shiga cikin gari suna she mana kidnapping, yau ka shigo kawai zaka shi ubanka. Aradu Allah kashe ka zai. Wallahi ku ne iska. Ko kuke she mana mu kidnapping ne in muka je cikin gari. Wallahi ba ni bane ba. Yaya, je kike kai mishi makashi, yaya kai mishi makashi. Ma gida, gashi. Tunda ban wannan kashe shi. Ban kashe dan fada. Wallahi ba ni bane ba. Kai dan fulani me haka? Ka bane kashe wannan mana. Kai baka tsoron doka ta hau kanka? Yo ba gwara dokar ta hau kaina ba. Baka san an yi sulhu tsakanin Fulani da Hausawa ba? Kanin mu da wannan? An yi sulhu ai. Ka bane in bige shi ba. Ai kuwa doka ce za ta yi aiki a kansa. Ba ko kai hakuri. A'a ba komai ba fulani. Ba komai wallahi. Maza ki je ki Mungo. A'a. Ba gida. Yaya ba mu lafiya. Yaya, menene? Wayo. Wai. Me yasa me ta ne? Nan yana mata ciwo da me yake faruwa? Akai ne gurin Laure. Ku bari yanzu a tafi asibiti, ina da kuɗi. Akai ka gurin Laure. Dan fulani. Kaga wannan. Ka kai ta asibiti. Ba ni nan sa mun gode. Na ida. Kaga an sulhunta kenan. Rado Allah ban sani ba. Kai hakuri Tauro. Kai hakuri mu da ku an sulhunta juna. An sulhunta juna. Malamai suna ta magana akan mu sulhunta junan mu. Mun yi hakuri mu zauna lafiya. Ban sani ba wallahi. Hawa wata waka akai wadda za ta kyautata tsakaninku da Hausawa da Fulani. Mu yi hakuri mu zauna lafiya da mu da ku Fulani da Hausawa duk ɗaya ne a gurin. Wallahi ban sani ba. Ba komai. Ba matsala da wani. Kai hakuri. Wallahi kai hakuri matsala. Wayo yaya zai fito. Amma wannan ba dan Allah ka yafe min kaji. Ba za a kuma haka ba. Allah ni ba zan kai. Na sare ka. Ai wallahi tallahi kai. Ba zai iya kudin nan da wayo. Ba zai fito. Sanni kai ya fito. Rigima ce ta cikin gida a radi ta doso ku da ganganci za ka je ka rusa mahaifarka. A daina kudin goro. A gyara zaman fada. Ana da fulanin kwarai da masu halin haihu. Idan makuta dauda ne ka tuntuɓi damanka. Bayani na zaka so ku ji shi cikin tsari. Hausa Fulani nake kira mai tasiri. Fada za a haɗa mu don mu bar waɗiya kori. Mutuncin tashi ka kankara ya tabo ka. A daina kudin goro. Na gode. Ana da fulanin kwarai da masu halin haihu. Idan makuta dauda ne ka tuntuɓi damanka. Bafulatani. Kar a mana shigo da zurfi. Ba a raba fulata shi da Hausa. Kar a mana shigo da zurfi. Ba fulata ne. Ba a raba fulata shi da Hausa. Kar a mana shigo da zurfi. Gare fulbe. Ware fulbe. Ana ne fulla. Hakai gimol modo. Na ne fulbe. Ana ne fulla. Sai ni mun
mu yalla sai ni mu yalla fulbi Hakuri, bullo. jam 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 fulbi Fulbe jam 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 dan ilawuna. Gogo ina kwana? Me ya faru? Gobe mun haɗu da shi a hanya har ya ce in taimaka mai da ruwa zai sha. Shine na ce ya zo mu shi. Amma wa kabin gelbaki hankali. Kaɗo muna zuwa cikin birni suna biyo mu suna kidnapping shine kika ɗauko kaɗo kika kawo shi har cikin gida? Tashe maki gani birni? Da Allah ba ku ya fi a taimaka. Shi kenan ta ɗebo ruwan da baka mu yaya. Kaɗo muna zuwa har birni. Kice kidnapping yanzu ta kawo shi har cikin gida kin ga sai. Ya zo ya kashe mu a gida. Wallahi ganin ta ne ka burge ni da ran kuma ita aura da ina so wallahi. Da Allah inda a taimaka mai a ba shi. Allah ba ni ishi uban shi. Allah me ke faruwa? Mai gida kaɗa yarinyar nan ta kawo mana gida. A radin wallahi ka bar ni in shi uba. Ke, wai me za? Ya hakuri. Me ke faruwa? Fulatani da Bahaushe duk ɗaya ne. Me ya faru? Ganin ta ne a hanya kamar Ikan ce ta ɗebo kaɗa ta kawo shi har cikin gida don a ba shi ruwa ya sha. Duk mai gida muna zuwa birni suna ce mana kidnapping yanzu ta kawo shi har cikin gida. Aisha iya munafuka fa da Allah inna iya babba da Allah a taimaka mai. Wannan yarinya ba ta yi. Kullum abin da nake faɗa miki kenan fa. Ka bani ita. Ki bari ki ba ni nake magana bane. Kai, daga ina kake? da can wajen kaba din nan wajen. Ka kawo tun daga birni ka rasa inda zaka je ka sha ruwa hai a gida nan. Mai gida gashi ko burodi bai ka mana babaranta na kosai sai ya zo zan shanye mana ruwa da yake masa. Kuma ba kin ga haka ne. Dimi. Shaziya. Wannan yarinya tana mai da gida wallahi. Aradu wannan yaro Ka je ka gaya wa babbanta. Ka je ka gaya wa babbanta. Ba zai yi ba. Ba za a baka ba kai kuma. Ka rasa inda za ka sha ruwa a nan gida. Ka ɗauka a wurin auren su fa ba abinda ake shi daga maroro sai ya ji. Sai ya ji. Ya fuskar shi kamar asila da kosai. Ba haka bane an sasanta tsakanin mu Fulani da Hausawa. Duk ba mun zauna lafiya yanzu mu zaman lafiya muke yi. Mu dai ka san yadda muke da amana ko ba haka bane ba. Da mu da ku duka abu ɗaya ne amma kun duka fara fata abu inda abu ya faru za ku je ba Fulatani shi ne. Ko wannan ne su je ba Fulatani. Za a yi hakuri da juna an sasanta komai wallahi. Allah sarki ba mu kai hakuri. Sai ki kama Ba mai ruwa. ruwa. A ba masa dimin nan dumaman. Mun gane waye. Ba shi gwarau. ba Fulatani Arawa fulata shi da Hausa. yi nazari kar a mana shigo da zurfi Ba fulata ne. ba a raba Fulata shi da Hausa Bi nazari kar a mana shigo da zurfi. Ba fulata ne. Ba a raba fulata shi da Hausa. Bi nazari kar a mana shigo da zurfi. dare na ne fulbe bulle am jode jam dirlar da igelle am fulba haba kaute hore mu wurrago laddu ko jinnin mu ba daban ba Ba fulata ne. ba a raba Fulata shi da Hausa Bi nazari kar a mana shigo da zurfi. ya kaute kabul kwai menar bin manjina bin bandura banan bulbe da habana wani tegal ko mai andina gata ya hakki da kul to be hende en Ba fulata ne. ba a raba Fulata shi da Hausa Bi nazari kar a mana shigo da zurfi. Assalamu alaikum mutanen faɗin duk duniya ga baki ɗaya. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan bidiyon da kuka kalla Alhaji Yakubu Togo ne ya ɗauki nauyin mu kawo muku wannan bidiyon na Hausa Fulani, shi ma ya ba da gudunmawa sosai da sosai. Muna gani yana yi mana abubuwa da dama something dai. Muna yin fatan alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka. Yana da wani mashahurin kamfani shi ma na gidaje ne shi ma da gidanmu ne kuma yana tare da ku, yana tare da ku. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Mun gode Allah saka da alkhairi Alhaji Yakubu.